kurba. Kar ku sha maɗaci a so ba za ya zo da kyau ba. Ciwo bai zama mutuwa ba, ka daina raba gumba. Baka matarar shi kullum tana fargaba. Ka daina karya mata gwiwa tun da kai ta zaba. Hakan bai yi kyau ba, ka daure ka duba hawayen ta tarba. Kullum tana kuka ba ta fice bakin ciki ba. Amaryar shekara. Ke baki da mutunci Amira? Yanzu kuma mene yaya? Me yasa baki da hankali ne? An gaya miki aure wasa ne? Ko kin taba jin inda aka yi yarjejeniya akan aure? Ni fa sai na yi haka hankali na zai kwanta. Domin in ba haka ba zan taba samun kwanciyar hankali ba. Kaga ba zan iya bin sa in je in yi shekara ɗaya ba tare da aiki na ba, kuma ba zan bar shi ya tafi shi ɗaya. In ya ƙara aure hankali na zai kwanta. Wai Amira me kika dauki Umar ne? Kin dauke shi wani sususun mutum mara hankali wanda zaki dinga murda shi kina kace shi sanda kika yi ra'ayi? Yayi kenan. Wai me yasa kake son goyon bayan Umar ne? Ni ba goyon bayan sa nake yi ba, gaskiya nake goyon bayan ta, kuma ita ce ba kya so. Yaya, auren nan fa ba wanda aka yi wa dole, daga shi har yarinya ba wanda aka yi wa dole, saboda haka ni a daina takurawa rayuwa. Amira, ina tausaya miki ba akan irin wa'annan kulle-kullen da kike yi ba. Ina ji miki tsoron ranan da za su warware su zo su saki a gaba fa. Wannan abin da kike yi ba daidai bane ba fa. Ba abin da zai faru wallahi. Ko ka manta Umar soja ne? Zuma ce fa su sai da wuta. Su je can su yi wa wasu burga, su zo gida su bi umarnin mu. Sai yanda na yi da shi wallahi. Umar soja ne ko? Shi na. To ki juya Umar yadda kike so, sai ki je ki gaya wa Allah Umar soja ne, za ki juya shi yadda kike so, ki ga yanda zai yi da ki. Ni gaskiya ya isa haka. Maganar ta kare a nan, ana son haɗa ka da ubangiji sai a ta kira maka sunan shi a inda ba za ka iya hakura ba. Ni dai kawai a kyale ni. Ba a kira ni kyasa ba kike so a kira wani mutuniyar banza. Amma Jibrin, me yasa da hankalinka zaka bar Umar ya aikata irin wannan abu? To abin da yasa ina ganin ai shi Umar ba yaro bane. Saboda duk abin da yake ganin zai aikata yana ganin shine mafi alkhairi a tare da shi. Kake nufi da hakan? Wato ina nufin shi abin da yake aikatawa baya kallon a matsayin kuskure yake. Ina ganin ya aikata hakan ne saboda yana ganin hakan shine mafita a tare da shi. Wannan ba mafita bace. To dan mafita bane ba, Hamza me mafita? Bana son dinga jayayya da kai, amma shi Umar baya kallon wannan abin a matsayin kuskure. Shikenan, yanzu kai da wani ido zaka kalli wannan abin? Mafita. Shikenan, wannan ya tabbatar min da cewa kai kake biye wa Umar yana tafka irin wa'annan abubuwan na ƙuruciya. To amma Hamza, ya isa, baka kyauta ba Jibrin, tunda har ka biye masa yake yin irin wa'annan al'amura. Kamar fa yadda nake gaya maka cewa kai kake kallon yana aikata abin a bisa kuskure, amma shi a gurinsa ba kuskure yake aikatawa ba. Amma ka san ba a taba aikata irin wa'annan abubuwan da yake yi an zauna lafiya ba, kuma ka san bai isa a fara a kansa ba. Ni ina gani kai musu addu'a ubangiji Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi kawai. Abada, har abada ba zan yi wannan ba. Alkawari na ɗaukar miki, soyayya za na nuna miki, zuciyata na bar miki, kina a can cikinta babu sha maki. Ga wannan kici. A'a. Me yasa? Ba na bukata. Kina bukata? Ba na bukata. Kin taba ganin an yi rayuwa ba tare da abinci ba? Ina so a soma a kaina. Ba zai yiwu ba. Me yasa? Kar ki manta, amana ciki a wurina. Ya kake magana kamar Aminu na?
waye Aminu? Kai haƙuri, ba zan daina ambaton sunansa ba, ba zan iya daina kewarsa ba har abada. Ba zan ɗauki wannan gaskancin ba. Kar fa ki manta, ko ban hana ki ambaton sunan shi ba, haramun ne. Ai hatta auren da muka yi shi kansa haramun ne, saboda ba mu gina shi akan turbar gaskiya da shari'a ba. Ba na son maganar banza. Kuɗi kika bi, ni kuma na bi son zuciya. Mun yi laifi kuma tabbas sai mun gane kurum. Ke ce za ki gane kuskuren ki, amma ki sani cewa ni babu abin da zai same ni a ce alkhairi. Idan ka shuka alkhairi shine za ka girbe alkhairi, tabbas har wannan magana take. Ki karbi abinci ki ci, domin wanda kike so baya tare da ke, baya ma cikin wannan duniyar tamu. Ni ne dai naki, kuma ko kin ki ko kin so za ki rayu da ni na tsawon shekara guda, kuma za ki ci gaba da amsa sunanki na amaryar shekara, domin ni din nan da ke gani ni ne gaddarki. Allah sarki, na yi rashin ka masoyin gaskiya adali. Sannu ina gajiya. Lafiya lau ya gida. Lafiya kalau wallahi. Sannu ko? Na san baki gane ni ba ko? Kwarai da gaske. Wallahi ban gane ka ba. Daga ina? Haka ne. Sunana Hamza. Yayan Amira matar Umar. Wadda ta yi sanadiyar auren yarki Nadiya da mijinta Umar. Ayya. Ka ce mun likita kenan. Kai yayin likita ne. Allah sarki yarinyar kirki kenan. Na zo ne domin in tambaye ki, shin da sanin ki aka yi wannan auren ko kuma ba da yawunki ba? A'a, da sani na aka yi, kuma da yawuna aka yi auren nan. To amma me yasa? Saboda alkhairi ne. A wurinki ko? Amma a wurina ba alkhairi ba ne. Ya za ka ce ba alkhairi ba ne? Ko ba komai ai wannan matar kanwarka ce, kuma da bakinka ka gaya mun cewa kai yayanta ne. Amma ya za a ce abin ba alkhairi bane, matar nan mutuniyar kirki ce. Haka ne, duk da na ce miki kanwata ce, amma ta turbar da aka dora auren ba turba ce wadda addinin musulunci ya yarda da ita ba. Al'amarin aure ya wuce duk abin da kuke tunani. To amma me yasa za ku mai da abin wasa tare da mu? To ba abun wasa bane ba. Haka kike kallon shi umma. Ki haƙuri, gaskiya guda ɗaya ce kuma dole zan gaya miki ita, ko da kuwa hakan zai sa ki tsine mu. Ku yi haƙuri, zan gaya muku wannan maganar. Duk wanda ya yi wasa da aure, ku sani aure sai ya yi wasa da shi. Na gaya muku. Anya kuwa wannan kudan uwan wannan likitan ne, yanda yake wannan furcin kalaman a bakinsa, ita dai na san mutuniyar kirki ce. Gaskiya ina tantama akan wannan al'amarin. Na yoda na sani san rai ya saba na ji kuma ban gani. An doka min Na'am Nadiya. zuciya ta yi sansani. Ba ni da tamkarka a duk duniyar ƙauna. Babu. Nadiya, da ke kaɗai na tsira a rayuwata. Duk wani abu idan ba ke ba, ba komai bane a gurina. Dan Allah ina roƙonki da kada ki banni, domin matuƙar kika banni, na tabbata zan ƙarasa rayuwata ne tamkar mutumi a wannan duniya. Ya ma za a yi. Ni fa ko mutuwa ba na so ta shiga tsakanina da ki. Ba zan bar ka ba. Ko da kuwa za a waye gari, kai ka bar. Duk duniyar nan babu mai kama da ke Nadiya. Babu. Haɗa da rana da wata da taurari. Shi kyau zobe ne wanda kika sanya shi a hannunki. Ke ce sarauniyar birnin zuciyata Nadiya. Idan soyayyarki zunubi ne wacce ta cancanci a yi ukuba a kanta, to zan yi roƙon Allah da a ƙaro min wannan zunubin, domin na tabbata ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba.
hawayen idanuwa na Habibti ya rikide ya zama kogi wanda yake kewaye da ke ce hasken idaniya ta Nadiya, ke ce tasirin su, ke ce walwalar su, ke ce duniyar su Nadiya. Nadiya, ina so ki sa a ranki idan har kika garga ni mutuwa to ki tabbata ba zan iya muruwa a wannan duniyar ba. Idan kuma aka samu akasin haka ni ne riga ki mutuwa, dan Allah ina roƙonki amma dai nake da ki bi ni da addu'a shine kawai abin da nake so ki mun Nadiya. Na yafe maka Aminu, na yafe maka har abada. Amaryar shekara daure karki hadani, daure karki hadani. San ka ba mu shi a rai ka gaba zai yi in saka ka nan ba. Na yafe maka Aminu, na yafe maka. Zuciyata ba za ta taɓa ganin laifinka ba, saboda kai ne mutumin da ka nuna min zahirin asalin soyayyar gaske. Na gode da soyayyar da ka nuna a gare ni, tabbas zan ci gaba da yi maka addu'a. Allah ya yafe maka Aminu, Allah ya haɗa fuskokinmu a Darussalam. Ba na hana ki ba ambaton sunan shi a ɗakin mijinki ba? Tabbas ka hana ni, amma na kasa jurewa saboda shi ɗin garkuwa ne a gare ni. Ka yafe min, shi mutum ne wanda ban taɓa irinsa a duniya ba. Wannan kuma matsalar ki ce, domin ba na son ki dinga take min doka tun kafin zamana da ki yi kwari. In dai waɗannan ne dokokin da zan dinga karya maka, tabbas ba zan taɓa zama wankakkiya a idonka ba. To lalle kina da aiki. Tabbas ina da aiki, tunda na rasa Mahadina. Dole biyayya za na yi ma ka sani, karka ka so ni ka sa a ranka nisan ka san ba za na fara ba. Amaryar shekara san kirai da zuciya zauna sai ki ruwa, amma bige kin ga rayuwar ba za ta daure ba. Har kin tsorata da gani na kenan? Tukunna ma sai na shigo. Ina mijin nawa yake? Baki da labari kenan. To ai baya kasar. Daɗi kike ji? Bari idan ya dawo zai isar miki da albishirin aure na da shi. Ashe zaki mutu biki aure ba. Kina mamaki kenan. Lallai sai na tabbatar miki da cewa ni kaddarar Umar Faruk ce. Ina so ki so ma kirga watanni, kwanaki da ma lokaci domin su ne za su tabbatar miki daidai lokacin aure na da ni da Umar Faruk. Ina sa ido, na zira ido na. Dan zaki koma ga Allah ba miji. Albishirinki. Mijina dai na yi masa aure na shekara 1. Da zaran ya dawo zai bata takardarta. Sai mu ci gaba da rayuwarmu. Umar Faruk din? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aure kuma? Aisha. Wannan wani irin ciwo ne haka? Masu aure nawa muka kashe? Ka kashe shi ko? Me yasa za ka kashe shi? Na rasa iyaye na. Kadda ki ce mun ta rasu. Wannan cutar ta ba ta tashi wace mutuwa zai yi. Ka gaya mun gaskiya dan Allah me yake damun dana dan Allah. Me yasa ke zargin ni na kashe shi? Ki share hawayenki. Yanayin ka kadai ya bani amsar tambaya ta. Ba wani yawa gare su miliyan 3 kawai nake bukata. Menene alaka ki da wancan dan iskan da kake da shi? Da ka tsaya ka saurare ni ka ji abin da zo maka da shi. Bai zama da wani ba. Aisha labi ba baki zan munafuka ba. Aisha labi ba kuma ba barauniya ba. To karki damu komai yana wucewa. Ki ƙara haƙuri sannan ki ƙara nutsuwa. Saka min lambar ki
Namba ta kuma? Akwai matsala ne? Ina ganin ai babu matsala. Ko haramun ne ko kuma na gaya miki wata kalma ce wacce ta saba wa shari'a. Irin wannan kallo haka sai ka ce baka taba gani na ba? Duk wanda ya ganki a haka ai ya tabbatar da cewa Hajiya yadda ka mata akan wannan yarinya, yadda kake bala'in santa. Idan ta kasance mata aure, ya za ka yi? Ba mata aure bace ba. Wallahi ni matan aure ce. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba. Laifin waye? Sarauniya ta Ummu Abiha, kin ga inda kike kyau kuwa? To ai kai din na musamman ne. Bayan sai da aka gama wahalar da ni din. To ai duk abu mai daraja sai an sha bakar wahala sannan ake samu. Ko ni din daraja ta bata kai bane. Laifin waye? Rubutaccen labarin turka-turka da ke faruwa tsakanin ma'aurata 'yan balisa masu caccaba ado tamkar a gasar kyau. Wato wani lokacin idan na kalle ki kina min kama da budurwar da bata taba yin aure ba. Ki ai tamkar zinariya ce. Samun ki sai mutum yayi babbar sadaukarwa. To alhamdulillah na gode Allah da ni ta wasu sadaukarwar na same ta cikin nasara. Laifin waye? Labari Mustapha bin Adam. Tsara labari Adamu Abdullahi. Daukan nauyi Mustapha bin Adam. Shiryawa da kuma bada umarni Adamu Abdullahi. Dan Allah ka rufa min asiri. Ina tare da mijina. Me yasa kunnen kashi ne da kai? Me yasa baka tsoron Allah ne? Anya kai mutumin kirki ne kuwa? A'a, ni ban faɗa ba. Ummu Abiha? Na'am, Abubakar. Me yake so ne wai dan Allah? Kai kasa da muryarka. So kake mutanen ofis ɗin nan su fahimci abin da ke tsakaninka da 'yan aiki? Ko so kake a fara zargin ka kana da halaka da 'yan aikinka? Ina wuni baba? Haba. Na karbi dai ina wuni. Amma ba maganar baba. Gurin ki nazo. Waje na kuma? Bare kuwa. Minal ta wuce duk inda kake tunani domin ko shu'umin mace. Wannan ita ce kadai hanyar da za mu zo mu azabtar da ita. Sannan ne kaɗan yi za ta san cewa ruwa ba ta hankali gani. Laifin waye ku garzaya Al-Tahrir Media Global Concept da ke kan YouTube domin kallon wannan cakwakiyar a duk ranar Alhamis da misalin karfe 7:30 na dare. Ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar man ɗora. Dan Allah mu yi haƙuri da junanmu. A duk yanayin da muka samu kanmu, kar mu ba mu iya dama su yi dariya a kanmu. Ni da kai, haɗin Allah ne. Duniya ta shaida. Tare da juna. Za mu rayu. Tare da juna. Za mu mutu. A kowace safiya, nakan tashi da farin ciki da ɗauki saboda na san zan ganki. Saboda sanki kaddara ta ce, ƙaunarki halitta ta ce, rayuwa da ke tilas ina ce. Na gaji da rayuwa da kai, ka fita daga cikin zuciya ta Safwan. Allah ya sa da hannunki bai ji ciwo ba. Waye Samir? Bestina ne. Besti. Ya, bada wani abu ne. Ba komai. Ni kan san mai na wannan ƙawata ki ne. Aisha? Yes, ita. Sai dai kuma ba ta sallah ba?
zuwa kai ka shiga min kicin ka dauko abinci gani ne na ji na ɗebo dabbobinki abinci ɗazu to ko ubanka ne zai dawo duniyar nan ina tabbatar ma ba za ka ci abincin nan ba sai ka gama min aiki na wannan ne ya bushe na wanke sauran su ba su karasa bushewa ba anya wannan ka wanke min ya fita ma kuma sun kuma ne ya isa iya abin da ka iya kenan cin tuwo shi ka iya kin gama daga yau kin gama wallahi duk abin da kika mun yi miki Mai Sa'a Movies brings you another love teaser. Shin me ke faruwa ne? me ke faruwa ne lafiya dole akwai abin da ya jikin sa ne sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallah kin san waye Butulu umma na sani daman fa ni fa tun farko ba wani kaunar abin da nake kaga ka bar wannan magana kawai ba komai kenan ba abin da zaka iya yi ba na gaya maka ba ka san girman Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe saboda baka da komai a tsakiya dole ka ce haka Majnunin so ina ji a raina akwai wata rana da za ta zo da ɗayan mu zai zama abin tausayin da sai an tausaya masa saboda zai yi babban ya baki rika yin irin wayannan maganganun wai duk lokacin da muka zauna ana hira mai daɗi sai kin bata mutum rai ni kin ga tafiyata in ka zo an ji mamma ba za ka sa Majnunin so Produced by Abubakar Mai Sa'a and Musa Kaka. Co-producer Adam M. Kwaro. Executive producer Sunusi Saidu Gaya. Story screenplay and directed by Awal Usman Gado. Majnunin so. Yaro an ce ya je ya tone, don haka yaro bai tawakkali ba. Shi ne sai ku kai su gidan mahaukata. Gidan mahaukata. Za ku iya samun sa akan tashar mu mai suna Majnunin so a yanzu haka muna ɗora shi. Ku bibiye mu don jin daɗin ku.